ka furta faɗa alkhairi, faɗa alkhairi mai daɗi dan uwana. Murna nake mai murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwaye da na yi aure. Murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwaye da min yi aure. Walwala ta murna ta yau ga ku tare. Ba ya shi gashi zama da ni jure. Zuciya bari ba kunci a gare ni tare. Addakan muka ke masoyi gun muka yi ne mu fa amare. Zara min yi sa'ar aure mun kore larura. Ba mu yin dadiro aure ne suna ci gaba a tare. Lallai shi faɗin halakta basu bai sabon iyaye. Tarbiya ta haƙƙi na duka kun kiyaye. Kowa ya sani ya tau abadan bayan hawaye. Durƙuso muka yau a gaban kamuna taro bi kore. Zuciyata tana ta bari kan kwale na yi wanda zai. Mai gidan mu mai kyan tsari da kai muke ta yin alfahari. Godewa Allah aure ya kore illa. Ajara. Rayuwar da yake. Suna na ishe ni. Wai waye shi bangare? Wanda sani ne da ake haɗa miya da shi. To sun ba ki ɗan talla ne da kullum ke samun shi bangare a cikin abinci. Daɗinsa ne kawai ba wai sai an ba da kuɗin talla ba. To na san yadda abin da ke su amma ciki ne mutum yake takama yana da shi ne ma Allah ya bani. Kuma dai cikin ne dai da shi ne na zo in faɗa. Da Allah ba na son ƙananan ba. Wai mene aka yi miki menene? Wani yayi magana ne a nan wurin? Aboki na jira ni da Allah ina kan wani ishu ne ina saisaita mata na ba sa jin magana. Dauke wannan kawo mace. Dauke ta mishi. Ni ma bari mu yi. Faɗa mana kina ciki ta bata ciki. Kina ta wani gyare-gyaren ƙarya yau ranar aikin ki ne? Ina miki magana yau ranar aikin ki. Wayo ciki na! Wayo ciki na! Wayo ciki na! Faɗa alkhairi ko kai shiru, faɗa alkhairi ɗan uwana.
zaune kuke ne? Wasa kuke maka ko? Ni wasa kuke so ta yi da uwarta. Wasa take son su. Zo yaki. Ya haƙuri kin ji? Ki daina kuka. Ishiru zauna ishiru da bada zan kai ki gurin ta. To jama'a ikon Allah wai yaro ma har ya san ɗan uwan shi. Wai iska ne ake nufi. Lokacin kike da yaya ba ku bacci ba? A wato me kike yi ba? Wallahi. Taurin cin don ce ko kuma samun Ya kasu mata. Sai dai ko wanki. shi kenan. David! David! Hajara! Hajara! Na'am. Ba ga ki bane. Abinda nake so nake ki to ni jakata. Wallahi na gaya maka ni ban dauki jaka ba. Akwai kuɗi sama da naira miliyan 200 a cikin wannan briefcase. Akwai takarduna masu fa'ida a ciki. Abinda nake so da ki je ki fito min duk inda kika ajiye min jakata ki je ki fito. Wallahi tallahi na ce ma ban dauki jakan nan ba wallahi ba jaka a guri na. Wace irin magana ke mun ne? Tunda nake da Hajara a gidan nan ta taba daukan min wani abu, na taba neman wani abu a gidan nan na rasa. Wallahi ni ban dauki. To lokacin da muke daki ta shigo ta dauke kargo me yake ne? Wallahi. Sha nake ke ci a daki na a lokacin. Ba wani kukan munafunci da zaki tashi ki je ki fito min da jakata. Kina jina ko? Ki je ki kawo mishi ta kai shi. Ba ruwa. Ki tashi na ci ki je ki kawo min jakata. Ko ba nan na tsaya ba, ba zan yi hakuri da kuɗin mutane da za a ɗaure ni akai ba. A kuɗin da nake faɗa miki bai fi kashi 30 daga cikin wannan ɗarin kuɗi na ba. Don haka duk inda jakata take je ki ɗauko mu. Kina ji ko? Wallahi ba jaka. Kai ki da gidan nan na kai miki sai jakata. Kuma ba nan na tsaya ba. Ba zan yi ta. Faɗa alkhairi dan uwana. Ba na son magana. Zance na sharri bai da daɗi. Mai nasa tilas ƙarshe na sai ya faɗi. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ce irin musiba ce. Kuma ai ba ke kika nemi cewa ki aure shi ba, ita ta zo kishiyar taki ta nemi alfarma da ki aure ta saboda kyawun zuciyarki. Duk abin da ya zafi maganin sa Allah. To shi kenan ba matsala. Zan zauna in ci gaba da zama a gidan nan na dan aikace. In har Allah ya sa an daidaita to shi kenan. In kuma ba a daidaita ba Allah ya ba an wani mijin ne ya aure. Faɗa alkhairi. Ci gaba da addu'a Allah zai yaye miki wannan musiba da kika shiga. Faɗa alkhairi dan uwa. Assalamu alaikum. Sai da yarinya ku ji da Allah. Wallahi. Kina kallo na kina kallon ta. Ganin ya aikin gidan ya miki yawa tun da kin dake kadai a cikin gidan shi ne samu miki ne aiki ta ki aiki. Na ka samu ku. To ki tambaye ta ma daga inda ku ji ta tambaye. Je kike nuna mata inda ya kamata.
Why? Kinga. See yourself. Ko wannan nan. kishi ki batar da kanki ki halakar da kanki ki halakar da wani ma Allah ya hana zalunci gaskiya na zalunci Rabi to ita kadai kin san Allah baya zalunci kika zalunce mu ai ba ita kadai kika zalunta ba mama kudi ne a cikin jakan nan da travelers check akwai takarduna masu muhimmanci
akalla kuɗin sun kai naira miliyan 250 kuɗin aka canja a naira. To ji ba 200 kuɗin mutane ne kusan 60%, kashi 60 na cikin kuɗin na mutane abokan business ne. Za a iya ɗaure ni ba halin da ba zan iya shiga a cikin wannan. har igiya kwata saura. Allah ya taimake ka ba dan Allah ya sa kai ma da yana da karfi a ciki ba wa gari ya waya. Ai gashi nan yanzu shi isa a duniya ake so duk abin da mutum zai yi ya aikata alheri, in kuma ba zai iya aikata alheri ba to ya ja bakinsa ya shuru, kai ya ce komai, kar ka yi abin da za ka jawo wanda zai saba maka ya bata maka zaman ka na rayuwa. Kin gani yanzu ne kika yi, kin ga abin da sakamakon ki ba ta da haƙƙi. After all yarinyar nan ba abin da taimaki kishi ya sa kin zo baki san a wata ma cikin wani matsala take ba, baki san wace musiba take ciki yanzu ba. To abin da nake so sai ke yi wa kai Allah ya taimake ka tashi yanzu ka je ka nemo Rabi duk inda take ka dawo da ita ɗakin ta. Ai kin ga irin shi ka ji ko alkhairi karkafar take shi yarsa karkafar ta sharri ko ka aikata sharri kin gani faɗa alkhairi ɗan uwana faɗa alkhairi furta alkhairi ka guji sharri dan uwa karkayo sharri faɗin alkhairi shi ke tasiri karmiyo ƙudurin aikato sharri faɗa alkhairi shi ke zama sinadari faɗa alkhairi ko kai shiru faɗa alkhairi ɗan uwana zance na sharri bai da daɗi mai nasa tilas ƙarshe na ya faɗi mai faɗa ta alkhairi shi ke sa nishaɗi faɗa alkhairi ko kai shiru zai fi ma faɗa alkhairi karkafar take shi yarsa karkafar ta sharri ko ka aikata sharri faɗa alkhairi ɗan uwana faɗa alkhairi furta alkhairi ka guji sharri dan uwa karkayo sharri faɗin alkhairi shi ke tasiri karmiyo ƙudurin aikato sharri faɗa alkhairi shi ke zama sinadari faɗa alkhairi ko kai shiru faɗa alkhairi ɗan uwana zance na sharri bai da daɗi ina roƙonka na kawo kuka na gare ka Allah ka share min hawaye na Allah ba ni da komai ba ni da kowa Allah kai kaɗai na dogara da kai ubangiji wannan sharri da aka yi mu aka sani a cikin masifa Allah ka tona asirin wanda ya abin nan Allah ka bayyanar wanda ya yi Allah ka raya min yata da na haife ta Allah ka sa mata albarka Allah ka share min hawaye na Allah ka taimake ni Allah ka taimake ni Allah
Allah ka taimake ni. Karka furta sharri ko ka aikata sharri, faɗa alkhairi ɗan uwana, faɗa alkhairi, furta alkhairi, ka guje sharri dan uwa karkayo sharri, faɗin alkhairi shi ke tasiri. Don haka abin da nake so da ku kenan, kan ƙara ji kan ƙara gani, daga yau sai yau kin ga dai irin wannan ba shi da amfani. Ke kuma ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yafe mata. Ke ma ki yi haƙuri, ki ba ta haƙuri, ki yafe mata dan tunda ta nan da roki kafara ko? Na yafe duniya da lahira. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Don haka ku zauna lafiya, ku samu ci gaban mijinku. To ku yi musaba. Ko an ku yi. Faɗa alkhairi, faɗa alkhairi mai daɗi. Za ka furta faɗa alkhairi, faɗa alkhairi mai daɗi ɗan uwana. Murna nake yi mai murmushi, murmushin so aure dodon gwagware. Na yi alfahari da godewa buwayi da na yi murmushin so aure dodon gwagware. Min yi alfahari da godewa buwayi da min yi aure. Walwala ta murna ta yau ga ku tare, ba ku yin fashi gashi zama da ni ku jure. Zuciya fari ba kunci a gare ni tare. Haɗakan muka ke masoyi gun makai ne mu fa amare. Kai ne farin gani mai kyan hali ba gadara, zambiya gun kamji na ba fusara. Min yi sa'ar aure mun kore larura, yin dadiro aure ne suna ci gaba a tare. Lallai shi kwaɗan halak tabbas bai sabin iyaye.